Assalamu alaikum jama'a yan uwa musulmai. Muna da farin cikin sanar muku da sabon shagon mu mai suna Ramadan Islamic Medicine wanda ke garin Magama a jihar Katsina. Kulligan Islamic Medicine za ku samu ababuwa iri-iri wanda kuke so, magunguna ga na ƙarin gashi, ga hausa, yawan shiga bayan gida, ga mata masu tukunna kuma ga na ina mai ciwon ido ga naka kunaki. Ku dai ku shiga a shagunan mu na Islamic Medicine, Ramadan Islamic Medicine kenan. Ina ma masu sanin ɗaiɗai ko sari kuma ga ku dai kawai ku je a shagunan na Islamic Medicine za ku samu bayan abubuwa iri daban-daban. Ku je ku dai a tashar ta isa ku danna subscribe, ku danna ƙaramar sanarwa. Mun gode. Islamic Medicine yana da laida marhaban da ku sai kun zo.